min sarki me kamar basarake ba ya san zalunci cikin sarautar tashi. Lokacin ka ne kai, rabu ne ya so kai, babu wanda jana kai, lokaci ke ɗauko gwani. Inda na ji labari ko ina na yi ana faɗin shi, akan yasa na bargari na zo gurin shi domin na gan shi. Idan sarauta ta shi daban take da sauran dubin sarakai. A cikin sarauta ta shi mata da maza da kansu suna yaba. Lokacin ka ne wai wanda kai take yi, to me ka idame ka. Lokacin ka ne wai wanda kai take yi, to me ka idame ka. Lokacin ka ne wai wanda kai take yi, to me ka idame ka. Lokacin ka ne. Masarautar ta shi kowa cikin gidansa birni ne. In kana jayayya to zan guje ka samu sukuni. Babu kila wakala bai wanda ban yake a gidansa. Karo da karo ai sun gane ba wanda jida da sarki. Bai wanka na yi Allah ne ke yi ba a sanu. Ina magautan suke da sangan kasar idanu. Kowa ya zabar a ce ya zo karo da karo sai da ya dabo. Dan akuya ba zai iya ba. Lokacin ka ne daji kake toka cika, kamji kake ka fusassaka. Daji kake ba a yi ma kyaure ko daga wanda ya cika yi da ka. To ga wutar gona mai tsiya su ba hankali, gata kake wadi dan hada in ya bi a hankali. Karan su koma kake ko aljan ya san za ta aljali. Baki abin magana ne yare masarauta, turbin nazari.